ku kafa jam'iyyar izalatul bid'ati wa iqamatus sunna da jam'i at-tijaniya party ku tsaya takara me zai sa za ku koma gefe guda ko kuma da jama'a an ce akwai wasu yan shi'a ma da suke cewa a shiga a dama dumu-dumu a ziyaza to ka kafa jam'iyyar shi'a mana me zai sa za ka tsaya bayan fasikai fajirai kana mara musu baya menene naka kada sunan addini kana goyon fasikai kana goyon baya kana goyon fasikai fajirai wanda ba abin da ya hada su da addini in suka tambaye su wai addini kuke tambayi shugaban kasar da tambaye shi addini kake zai ce maka a